Yauwa kamar yanzu in ka shiga link din ya kawo ka haka, abinda za ka yi kawai shine ka yi kwafi din wannan referral code din nan, gashi nan ka yi kwafi. In ka yi kwafi dinsa, to kawai sai ka tafi nan kai ka Play Store ka je ka yi downloading. Zan ajiye muku link din referral din nan, sai ka shiga ka yi kwafi dinsa ka je kan app din. In ka yi downloading dinsa kai tsaye ma kawai za ka iya fita ka je kai tsaye ka yi register ka a ciki. Yauwa yanzu bari mu koma cikin app din. Yauwa idan ya shigo da kai kamar haka shine, watan gashi nan in form number kake son buɗewa da inda form number kake son buɗewa gashi nan form number. In email ne gashi nan sai ka danna, in form number ne sai ka danna nan, in kuma wannan ne, in kuma email ne sai ka danna nan gurin. Yauwa to ni yanzu da form number zan buɗe saboda haka nan zan danna. Sai na sa number ta. Yauwa sai ka danna login din nan, login or sign up. Yauwa sai mu dan jira shi yana download. Yauwa in ya buɗe haka za su turo maka code gashi nan sakan 20 sakan 30 da yake. Ga yana ya kusan ƙarewa ba su turo min ba. Yauwa sai kai kwafi din shi da sauri amma kai kwafi din shi sai kai paste din shi a har ya kusan ƙarewa amma yauwa to na saka shi. Yauwa kamar yadda kuke gani ya wuce. Na ga network ne babu shi yasa yake. Yauwa ya buɗe welcome to Ice. Sai ka danna next. Ƙara danna. Yauwa nan sai ka sa nickname ɗinka. Nickname to bari in rubuta nawa. Yauwa sai ka danna next step. Yauwa nan ma da internet ne. Gashi nan who invite you. Sai ka saka wannan din, sai ka saka nickname din wanda inviting ɗinka. Wato ni in kun tashi sai ku saka na wanda na saka Yusuf Umar 9 din nan. To ni ma bari in saka na wanda ya inviting ɗina. Yauwa sai ka danna complete. Yana load. Yauwa kun ga yayi good, yayi. Sai ka danna complete again. Yauwa abinda za ka yi
gashi nan yanan sun baka guda 10 ka danna complete din nan. Yawwa gashi nan ya bubbuɗe to kawai ka danna in skip zaka in next step kana so ka shiga cikin app din gadan shi sai ka danna nan, sai ka danna nan ka in skip zaka skipawa, in kuma next step zaka yi sai ka danna nan, amma mu bari mu yi next step mu ga menene ya next step nan. Idan kana so ka samu rate da yawa sai ka inviting din mutane. To nan bari nan kuma wajen fara mining kenan. Stop here to start your first checking in season. Yawwa sai ka danna nan gashi nan claim bonus sai ka danna bonus claim. Gashi suna mini congratulations, you have received your daily extra bonus on your earning rate. A gani na karɓi 50. Kawai sai ka danna wannan cancel din, sai ka dawo ka ƙara danna wannan green din nan. Kawai bari mu danna skip all din nan sai ka taho shikenan ka buɗe. Yawwa kamar yadda kake gani gashi nan mining ɗinka ya soma, gashi nan sun bamu guda 10 kyauta, sannan kuma gashi nan mining ɗin yana yawwa shikenan ka buɗe Ice. To update na gaba kuma duk za ku samu update na gaba. Yanzu an nuna muku yadda ake buɗewa sannan a soma mining. Yawwa kar ku manta da Allah ku rinka danna mana subscribe ta yadda za mu samu ƙwarin gwiwa kawo muku update nan da ya samu.